da wayar garin yau. A cikin shirin safe na BBC Hausa za ku ji. Hukumar lafiya ta duniya na gargadin cewa mai yiwuwa cutar corona ba za ta taɓa rabuwa da ɗan adam ba. Da haka mutane su koyi yadda za su rayu da ita kawai. Jami'ai a Burkina Faso sun ce sun ke bayan samun mutum 12 da ke tsare a hannun 'yan sanda bisa zargin ta'addanci a mace. Bayan da jihar Yobe ta kaddamar da mutuwar ta tabbatar da mutuwar kusan mutum 500 a baya-bayan nan, ayarin gwamnatin Najeriya ya ce ya faɗaɗa bincike kan mace-macen Kano zuwa ƙarin wasu jihohi. Mun je jihar Katsina, mun je jihar Jigawa, mun kuma je jihar Bauchi a Azare. A wasu jihohi mun haɗa jimilla. Za ku ji ƙarin bayani. Yayin da hukumomi suka fara sassauta matakan kulle a faɗin ƙasashe, za mu je wani yanki na Afirka ta yamma don jin yadda mutane suka ji da wannan lamari. Kamar yadda muke farawa daga karfe 6 zuwa kuma karfe 8 na maraice, to yanzu kusan an samu canji har zuwa karfe 9 wanda mutane sun ji daɗi shi kwarai da gaske, sai dai kuma har yanzu ba mu fara gudanar da ita sallah ba a cikin masallatai. Za mu je Senegal don jin halin da ake ciki. To kafin waɗannan ma wasu ƙarar Hukumar lafiya ta duniya na gargaɗin cewa cutar COVID-19 ba za ta taɓa tafiya kuma ƙwayar cutar su rayu da ita. Ƙwararre kan al'amuran ɗaukin gaggawa na hukumar Michael Ryan ya faɗa na intanet cewa sabuwar ƙwayar cutar mai yiwuwa ta zama wata tafi da ita. We do have one great hope. If we get the vaccine, that we can. Yana cewa muna da wato ko da yake ganin har yanzu hukumar lafiya virus ta ce ana samun karuwar birkicewar tunani saboda corona. A cewar ta matsalar ta ta'azzara ne ba a sanya kuɗaɗe cikin ayyukan kula da lafiyar kwakwalwa da shirye-shiryen alkinta muhalli ga ƙananan yara a lokacin kulle da matakan hana cin zarafin abokin zama da kuma taimakawa waɗanda za su illar corona. Hakan na nufin za a rasa ayyuka kamar 9,000 kenan. Sauran kamfanonin saboda matakan kulle da kuma da ke da ita. Yanayin jarin kamfanonin jiragen sama da dama a faɗin duniya. Ti sauya abin hawa a cibiyarsa da ke Doha. Sai dai babban jami'in kamfanin Akbar Albakir ya faɗa wa BBC da wasu ƙasashe ke shirin yi ga matafiyan jiragen sama na iya durƙusar da wani na zuwa muku daga sashen. Hukumomin tsaron Amurka sun yi gargaɗin cewa China na ƙoƙarin allurar rigakafi da magungunan cutar laifuka ta FBI da takwarata ta tsaron harkokin intanet ɗin Amurka sun ce suna bincike kan fasa shafukan da masu kutsen da ke samun goyon bayan China suka yi wa wasu cibiyoyin bincike da kamfanonin hada magunguna da ke cikin ayyukan dakile annobar corona. Karan farko kenan suka zargi China kai a irin waɗannan cibiyoyin bincike. Hukumomin Amurka sun yi nuni cewa masu kutsen ɗalibai ne da kuma masu bincike daga China da ke da alaka da gwamnati. Gwamnatin Trump ta sha zargin China da rashin tsare gaskiya game da asalin annobar corona.
Wani mai shigar da ƙara a gabashin Burkina Faso ya ce an fara gudanar da bincike bayan samun mutum 12 da ke tsare a hannun 'yan sanda bisa zargin ta'addanci a mace. An ba da rahoton suna cikin mutanen da ake zargi su 25 daga yankin kabilar Fula waɗanda ake tsare da su a garin Fadangurma. They've been accused of supporting jihadist groups such as Islamic State that have wreaked havoc for years. Wakilin BBC ya ce an zargi mutane ne da goyon bayan 'yan tada kayar baya masu ikirarin jihadi kamar kungiyar IS wadda ke haddasa ta'asa tsawon shekaru. Sau da dama kuma fararen hulayen kabilar Fula da sunan ramo gayya kan tarzoman masu ikirarin jihadi. Masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam sun ce an samu wani malamin Fula a mace mako 2 da ya wuce a babban birnin Wagadugu, kuma 'yan Fula da dama sun ɓata cikin 'yan kwanakin nan. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Kuma dalla yanzu kuma sai rahotanni inda zan faro daga kasar Saudiya. Ba da dadewa bane 'yan kasar Saudiya suka rika rayuwa ba tare da biyan haraji ba, amma yanzu masarautar ta ninka harajin sayan kaya daga kashi 5 zuwa 15 cikin 100, ta kuma soke daga watan gobe. Waɗannan matakai na zuwa ne daidai lokacin da man fetur ya fada kasar was, abin da ya zabtare kudin shigar Saudiya da kashi 22 cikin 100. Kamfanin man fetur na kasar Aramco shi ma ya asarar kashi 1 cikin 4 na ribar da yake sa ran samu a wata ukun farkon bana. Ga karin bayanin Sani Aliyu. A halin da ake ciki, annobar COVID-19 na yi wa tattalin arzikin Saudiya mummunan ta'adi. Tattalin arzikin da ya dogara kan miliyoyin ma'aikata daga yankin Asiya waɗanda ke rayuwar kunci a muhallai marasa tsafta. Yakin da kasar ke yi a Yemen ya sanya tana tafka asarar kudaden da ya kamata a riga gina kasa da su. Amma duk da haka kasar da abin tunkaho wanda ka iya rufa mata asiri. Kamfanin Saudi Aramco shine kamfanin mai na kasar kai dala tiriliyan 1 da biliyan 700, wanda kuma idan aka kwatanta ya shafa darajar kamfanonin Amazon baki ɗayan su. Amma duk da haka akwai damuwa ganin irin halin da Saudiya ta sami kanta a yau. A watanni 3 na bana, kasar ta sanar da wani wagegin gibi na dala biliyan 9 da take bukata domin aiwatar da kasafin kudinta na wannan shekarar. Kana cutar corona ta yi fatali da dukkan manyan ayyukan gina kasa a fadin kasar, waɗanda ke cikin wani shiri da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ya ɗora kasar domin samar da wasu hanyoyin kuɗin shiga. Sannan a fagen dangantakar diplomasiya kuma, Saudiya ba ta ga maciji da makwabtanta Iran da kuma Kuwait. Ga kuma batun aikin haji. A bana da wuya kasar ta samu wasu kudaden shiga na a zo a gani daga aikin haji saboda cutar corona. Ba sai an yi ta nanatawa ba, lalle Saudiya na tsaka mai wuya. Sani Aliyu kenan da wannan rahoto. Idan muka je Najeriya, alkalmar ranar Laraba da hukumar dakile cutuka masu yaduwa ta kasar ta fitar sun nuna cewa mutum 184 sun sake kamuwa da cutar corona a faɗin kasar. Yanzu adadin masu cutar ya ta sama 5,000. Hukumar ta ce masu cutar fiye da 110 ne suka warke kuma aka sallame su daga asibiti jiya, abin da ya kawo yawan mutanen da suka warke daga annobar zuwa 1,070. A iya cewa shine adadi mafi yawa da aka taba samu na mutanen da suka warke cikin wuni guda zuwa yanzu tun bayan bullar corona a Najeriya karshen watan Fabrairu. Daga cikin sabbin alkalman mutanen da suka sake kamuwa da corona 51 sun fito ne daga Lagos, sai Jigawa mai mutum 23. Bauchi da Katsina na da adadin waɗannan su. Haka zalika alƙalman sun nuna cewa mutum 624 da ta wuce a Najeriya yanzu a hukumance 164. Najeriya ya buƙaci ayarin ƙwararru da gwamnatin tarayya ta mace-macen da ake samu a wasu jihohin arewacin ƙasar guda. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da gwamnatin jihar Yobe ta tabbatar da mutuwar kusan mutum 500 cikin 'yan makonni a ƙananan hukumomin jihar, kamar yadda kwamishinan lafiya na Yobe Dr. Muhammad Lawal Gane ya shaida wa BBC. Gaba ɗaya abin da ake faɗan shi ne gaba ɗaya tsakanin wannan sati 5 ɗin da aka duba mutum 471 a local government guda 4 daga farkon April zuwa satin da ya wuce na gangan Mayu, cewa mafi yawa kusan kashi 90 da kai a cikin mutanen da suka rasu sun rasu ne ta
wasu dalilai daban. Wannan karshen April din za ka lura cewa an yi zafi mai tsanani a lokacin, sannan kuma an samu cewa lokacin akwai gudun ruwa a ciki da sauransu. To bayan wannan wasu mutanen suna da wasu ciwuka kamar hawan jini, ciwon sukari, kuma muna ganin watakila akwai mutane wanda da yake ana cikin annoba, wani yana zaune yana jin baya jin daɗi, amma kuma ya zauna dan yana gudun kar ya zo asibiti a ce yana da ko corona ko wani abu, sai kuma kaɗan daga ciki ne wanda suka so daga ciki dan sun nuna alamun akwai sun samu kamar zazzabi, tari da wahalar numfashi, wanda zai iya yiwuwa wani corona ne, kuma zai iya yiwuwa kuma wani ciwo ne daban wanda ka san da yake ta sarrafa su ba a yi gwaji ba kuma an riga an binne su. Dr. Muhammad Lawal Gana, kwamishinan lafiya na jihar Yobe. To tuni dai ayarin ya aiki na ziyartar wasu jihohi, in ji shugabansa Dr. Nasiru Sani Gwarzo a hirarsu da jihohi wajen guda 7 wanda suka kai kotunsu da girma ministan lafiya game da wannan matsaloli da ake fuskanta da juna, tun daga tsarin adadin alkalman lissafi na cutar corona din har kuma zuwa ga tsarin adadin wanda suke mutuwa, kuma za ka ga yanayin kusan iri ɗaya ne. Da shi ne minista ya ce tun da mun riga mun kafa sansani a jihar Kano, kuma an fara samun nasarori musamman ta ɓangaren tsara aikin da ake yi yau da kullum, wanda muna sa ita kanta annobar za ta fara rankwafowa, haka mace-macen za su yi sauki. To sai ya ce mu haɗa rancen jihohi, sun haɗa da Sokoto da Borno da Zamfara da Katsina da Jigawa da Yobe, kuma a cikin kwana 4 da suka shige da ni da wasu daga cikin ƙwararru da muke tare da su, mun je jihar Katsina, mun je jihar Jigawa, mun kuma je jihar Bauchi, har ma mun yi aiki a Azare. To wannan ya sa an fara samun saiti na al'amuran. A waɗannan jihohin da kuka je da kuma sauran jihohi da kuke tattara bayanai da kuma ita lafiya ko wanda yake bincike ya fara tattara alƙalman lissafi, baya dacewa a ce a wannan mataki ya yi bayani ce ga abin da ya gani, zai zama hasashe, zai zama kuma zance na shafi faɗi. Idan aka gama tattara alƙalman lissafin nan aka fice, Allah da muna sa ran bayanin zai fito da kansa. a iya cewa kamar yanayin mace-macen da ake fuskanta a duka waɗannan jihohi. Gaskiya sun yi kama kwarai da gaske, duk da ita muna kyauta da san cewa ta bamban ko da ɗan kankani ne, amma dai akwai kamanni da yawa. Kamar ya adadin mutanen da suka mutu, ba sani ko kun haɗa jimilla kawo yanzu adadin mutanen da kwa samu sun mutu a waɗannan jihohi. A wasu jihohi mun haɗa jimilla mai ya faru jiya da yau da kuma da shekaran jiya, domin mu da yi ne mutum kaza sun mutu a yi ne guda. To ba ma amfani da wannan lissafi, sai mun koma baya mun ga tarihin yaya mutuwar take a da shi ne za mu kafa shaida cewa ya ƙaru ko ya ko kuma akwai bambanci, kuma babu. Akwai makabartu da muka gani wanda kuma wasu yanzu ne suka tashi tsaye suna rubuce-rubucen tarihin mamata, wasu kuma suna da tsohon da kundin bana, musamman Azara ta burge mu, tana da kundi wanda yake ajiyayye. Ya kashe shi, ga danginsa, ga kuma unguwarsu, ga shekarunsa. To duk waɗannan bayanai suna bin diddigi. Akwai kuma makabartun da muka gani a Kano ma suna da wannan tsarin, to amma idan ba a samu bai ɗaya ba cikakke, ba za ka yin hasashe akan guda ɗaya kai akan ragowar ba. Dr. Nasir Sani Gwarzo, tsarin ƙwararru da ke bincike na mace-macen da aka samu a wasu jihohin arewacin Najeriya. Tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗin cewa akwai yiwuwar samun ƙarin yara guda 950 da za su rika mutuwa kulliyomin a Najeriya cikin wata 6
a mai zuwa matukar ba a gaggauta ɗaukar matakai ba. Asusun ya ce za a fuskanci wannan matsala ce sakamakon kawar da hankula da annobar corona ke yi daga ayyukan rigakafin cutuka da sauran kulawar da ake baiwa ƙananan yara. Ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani. Asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya gina rahoton nasa ne akan wani bincike da yi wanda aka wallafa a mujallar cewa da yiwuwar a samu da za su dinga mutuwa a kowace rana a Najeriya nan da wata 6 muddin ba a ɗauki mataki ba sakamakon cikas ɗin da ake samu wajen yi wa ƙananan yara allurar rigakafi na cututtukan da kan halaka su musamman ma 'yan ƙasa da shekara 5 da haihuwa. Rahoton ya nuna cewa yakin da ake yi da annobar corona ya wargaza yara rigakafi da juna biyu 6,800 su game da ajali a cikin watanni 6 masu zuwa. Asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya an samu nasara sosai wajen rage mutuwar yara a Najeriya daga mutum 213 da ke mutuwa a kowace rana a 1999 zuwa wannan lokacin da adadin yaran da ke mutuwa a kowace rana ya ragu zuwa 120. A cewar rahoton, yara 'yan ƙasa da shekara 5 da haihuwa 6,000 ne za su dinga mutuwa a kowace rana a duniya. Kuma iftila'in zai fi muni ne a wasu kasashe 10 kuma waɗannan kasashen sun haɗa da Najeriya da Bangladesh da Brazil da Jamhuriyar Uganda da kuma Tanzania. Da ya kamata a dinga a irin wannan lokaci da ake fuskantar kalubale na annobar corona. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya. To yayin da masu cutar corona a jihar Jigawa suka karu a jiya Laraba da mutum 23, lamarin da ya sa adadin masu cutar ya kai 141. Hukumomi na rabin su almajirai ne da aka mayar musu. Mun yi 400 da wani abu aka yi jama'a. Da ba su da shi mun kai su da ubangiji yaran nan ba su ba za ka ce suna da cutar ba suna ta tsallan su suna ta wasan su. To muna tafa da ƙarin bayani a cikin shirinmu na hantsi. Yanzu kuma ga wannan sanarwa. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. A Najeriya, ɗaya daga cikin batutuwan da suka taso a ci gaba da yaƙi da cutar corona shine yadda gwamnatocin jihohi ke kwasa almajirai suna mai da su jihohinsu na asali a matsayin matakin hana yaduwar cutar. Duk da cewa bayan cutar, wasu 'yan majalisar tarayya sun gabatar da kuduri na a dakatar da gwamnonin jihohin daga kwashe almajiran. Abin da ake wa shine kwashi almajiran ka an shi ga naka ban mun nawa. To amma almajiran da ke nan ga jihar ba me aka yi musu me aka tare da musu. Abin da muke ta kira dama wannan tsarin a gyara shi a inganta shi. Sannan kuma da lafiyar yaran nan. Sannan kuma muna roƙo cewa su gwamnatin su sake duba wannan ilimi na almajirai su san cewa akwai yadda za a yi a gyara shi yadda kowa zai ji daɗinsa. Koya kuke kallon wannan harka ta almajiranci kuma waɗanne matakai suka kamata wannan makon? To da fatan za ku kasance da mu. Yanzu karfe 7 saura minti 11 agogon Najeriya da Jamhuriyar Nijar, Kamaru da Chadi. 6 saura minti 11 agogon Ghana. Kuna sauraron shirin safe na BBC Hausa. Ko dai ta rediyo ko kai tsaye ta gaba cikin shirin zamu je Senegal don jin rayuwa bayan sassauta matakan kulle. To
Madalla har yanzu muna Najeriya inda kungiyar masu hada magunguna a kasar ta yi kira ga hukumomi a bangaren hada magunguna a kasar. Kungiyar dai ta nuna rashin jin daɗi kan yadda ta ce hukumomin Najeriya na neman fifita magungunan gargajiya na ƙetare a kan nasu na cikin gida. Ga rahoton wakilinmu na Lagos Umar Shehu Liman. Kungiyar masu harhaɗa magunguna ta ƙasa ta ce matakin na gwamnatin tarayya bayan ya karkata ga karɓo maganin yaƙi da cutar coronavirus daga ƙasar Madagascar. Ya tar musu da hankali kuma hakan abin kunya ne ga ƙasa kamar Najeriya ta yi. Shugaban kungiyar ta ƙasa Mazi Sam Wabunwa ya ce akwai ƙwararrun likitoci waɗanda tun kafin gwamnati ta ɗauki shawarar shigo da magani daga Madagascar suka bayar da shawarwari ga hukumomin ƙasar a game da gudunmawar da za su bayar kan daƙile cutar coronavirus. Pharmacist Doro Emeka shine sakatare janar na kungiyar masu harhaɗa magunguna a Najeriya. The pharmaceutical sector of Nigeria expect that such people, federal government should give them a chance to prove. Ya ce kamata ya yi gwamnatin tarayya ta baiwa masu harhaɗa magunguna na gargajiya wata dama. Wannan ne yasa wasu daga cikin masu harhaɗa magunguna suka nemi a ba ƙololuwar sahihancinsa. Hukumar lafiya ta duniya ta ce kawo wani lokaci babu wani tsayayyen magani da aka tabbatar cewa shine ake sha domin rabuwa da cutar COVID-19. To pharmacist Duru baya ganin cewa yadda wasu daga cikin masu magunguna na cikin gida da ke ikirarin suna da maganin cutar coronavirus suna neman wuce gona da iri ne. It's not a claim that they can cure COVID, but cough. To amma suna da wani magani na ruwa da ke magance kamar dai tari mai alaka da tarin COVID-19. Yin tari na ɗaya daga cikin alamun harbuwa da cutar coronavirus. Ba masu a yi tunani kamar muna neman yin kaka gida akan duk wani mataki da gwamnatin tarayya take so ta ɗauka. Wannan ne yasa muka ce bari mu fito mu bayyana matsayinmu. Dole mu fito mu faɗa wa 'yan Najeriya cewa muna da waɗanda ke da ƙwarewar harhaɗa magunguna kan cutuka. Masu kula da al'amura dai na cewa babu laifi don an shigo da wasu magunguna daga wasu ƙasashe. Ina aka yi la'akari a lokacin da ake zaune lafiya ana shigowa to amma yana da muhimmanci hukumomi a Najeriya suke da alaƙa da COVID-19 da ma fiye da haka. Wanda shigo da maganin daga ƙasar Madagascar to amma bisa shari'i cewa sai an gudanar da bincike kafin ya zama abin bukata ga lafiya domin samun warkewa daga cutar nan ta coronavirus a ƙasar. Muhimmancin rawar da masu magungunan gargajiya a Najeriya ta samar da sashi na musamman a ma'aikatan lafiya game da wasu magunguna da aka samu daga cikin gida. Umar Najeriya. To madalla idan muka je Senegal kuma hukumomi a kasar sun ba da sake bude masallatai da majami'u tare da sassauta wasu matakai bayan da suka sanar da ɗage dokar saboda wadda suka sanya sakamakon cutar corona. Haka ma gwamnati ta ce za a bude makarantu a ranar matakai na kulle da galibi suka kakaba da nufin farfado da tattalin arziki. To akan haka ne na tuntubi Malam Aliyu Uwaisu Katsina, wani mazaunin Dakar babban birnin kasar Senegal, inda na fara tambaye sai yadda ya ga ranar farko ta sassauta kullen. To alhamdulillahi dangane da yadda muka gudanar da ainihin buɗe baki na ainihin wannan rana ta farko da muka samu sauyi na ainihin wannan doka ta kulle kamar yadda muke farawa daga karfe 6 zuwa kuma wanda mutane sun ji daɗin shi kwarai da gaske da kuma canji na ainihin daga da mutane za su iya gudanar da ainihin tun daga sallah asuba sallah isha'i cikin ikon Allah. Sai dai kuma har yanzu ba mu ainihin fara gudanar da ita sallah ba a cikin masallatai.
minista na cikin gida da kuma su shugabannin addinai yadda za a tsara yadda za a gudanar da ainihin kai da kawo mutane wurin gudanar da ibadan da kuma ainihin shi kan shi masallacin da aka ɗauki tsawon lokaci ba a gudanar da wata ibada da kuma ainihin coci-coci ba a gudanar da wasu addinai ba a ciki, wanda yana ganin cewa akwai tsari da suke buƙatar a yi kafin zuwa alamus mu ci gaba da gudanarwa kamar yadda aka saba. To yaya rayuwa ta zo wa mazauna birnin na Dakar a wannan watan azumi na Ramadan bana, ganin cewa ana cikin wannan hali na zaman kulle? Gaskiya lokacin da na ainihin corona an samu da kwarai da gaske, tun daga yadda ake gudanar da ainihin buɗe baki kamar yadda ake kawo abinci buɗe baki kwarai da gaske, tun daga dabino, ruwa da sauran irin su lemu, ayaba da irin kayakin marmari dai waɗanda ake kawo masallatai saboda waɗanda ba su da ƙarfi da kuma waɗanda ya zama cewa suna unguwannin nesa, wanda kusan gaskiya a wannan shekarar gaba ɗaya babu ko guda daga ciki. Ya mutane kuma suka ji da hakan? Abin da gaskiya ba za a ce komi ba saboda gaskiya, amma dai mutane suna wahala kwarai da gaske, musamman a gari ne wanda yana da ainihin tsadar rayuwa kwarai da gaske. Dangane da kuma ainihin guda akwai wuraren da ake gudanar da karatu na alkur'ani ko kuma ake tamsiri haka, kusan a wannan shekarar gaskiya duk babu, sai dai ka ga mutum shi kaɗai ya ɗauko littafi yana karantawa domin neman lada a ciki, amma dai irin da inda ake tara jama'a sabanin kamar irin ko tuba ko tawuna wasu garuruwa ne inda ainihin ke da manyan malamai inda ake gudanar da tamsiri da kuma wasu bangarori da ke nan cikin kwaryar Dakar, kusan a wannan shekarar gaskiya duk babu, wanda kuma abu ne wanda ainihin mutanen Senegal gaba ɗaya ba su taɓa gani ba, da mu kama dai mazaunin Dakar babban birnin kasar Senegal. To yanzu bari na haɗa ku da Muhammad Abdu Tudun Wadada don jin labarin wasanni a takaici. A watan gobe ne za a fara sauraron ɗaukaka ƙara da hukumar ƙwallon ƙafar Ingila ta kan hana Chelsea sayan 'yan wasa. Hukumar ta ɗaukaka ƙara cikin wasanni ta duniya bayan da hukumar ƙwallon ƙafa ta hukunta Chelsea sayan 'yan ƙwallo zuwa kaka biyu ta maula, ko da yake daga baya an rage hukuncin inda aka amince ta ɗauki 'yan wasa a watan Janairu. Rashin manyan 'yan kwallo da kuma hana musu 'yan kwallo da aka yi shi ya jawo mana kananan timin da bai kamata a ce sun ci mu ba suka zo suke cin mu. Ana musu 'yan wasa a gani na bai kawo mana cikas ba, hakan ma ya sa mun gano wasu hazakakkun yara da muke da su daga ciki wanda muka ba da su aro da kuma wanda muke da su a cikin gida, aga hakan ya sabin mana kashe kuɗi ma ba tare da 'yan kallo ba. Sai dai kuma Union Berlin za ta ci gaba da kakar bana ta 2019-2020 ba tare da mai horar da ita ba, bayan da Auspicia ya bar sansanin horon kungiyar a jiya Laraba. Union Berlin wadda ta hau gasar Bundesliga a bana tana mataki na 11 kan teburi da tazaran maki 30 tsakaninta da kungiyoyin da ke karshen teburi. Kenan. Su kuwa mahukuntar gasar Siriya ta Italiya na ta faɗi tashi kan yadda za su sanar da gwamnati kan matakan da suka ɗauka na hana yada cutar corona da gargare kakar bana. Tun cikin watan Maris aka dakatar da dukkan wasanni a Italia, amma mahukuntar na fatan ci gaba da wasannin shekara nan daga 13 ga watan gobe. Kasar Italiya na ɗaya daga cikin waɗanda annoban nan ta fi wa illa nahiyar Turai. Daga ƙarshen shirin matukin motar Red Bull a gasar tseren motocin Formula 1 masu da karin Formula 1 Vettel zai bar su da zarar yarjejeniyarsa ta kare a ƙarshen kakar bana. Safe kenan, tun da farko kun ji hukumar lafiya ta duniya na gargadin cewa mai yiwuwa cutar corona ba za ta taba rabuwa da dan adam ba, don haka mutane su koyi yadda za su rayu da ita kawai. A madadin Sani Ali wanda shine hada shirin, Daniel Oce ya sadan da ku, Muktar Adambawa ke sallama daga nan sashen